karatun nan ma tun yana shiga ya ma zo ya daina shiga kai awa ai baka baki ne amma kai baka ko wani abu bane kai na ruko amma dai ka san iya dadi dai ka san dai da dai jaga ba wannan taimakon mu dai ka san provision ne kaga yanda sarabi suka samu suka haye mu ma insha Allah su fati ka gani amma baba ka dai kwaso mana ko kai na kwaso da yawa yawa ai da ma wanka kwaso an kwashe ni eh mana eh ya wuce ba assalamu alaikum Papa, Baba ka bari kawai na shirye tun uwan mu ne kawai amma malaman nan ma zuwa masu mai ma a zo ma a yi ta ki kowa badan zamani yana zuwa ya tai me zai rudar da ni ko she ban je inda zani ba amma a haka wasu basu manta ne ba kuma da kai shaharar ka wani bai san ka ba mai san ya ji ka bai Bai san abin da zai sa ya kalle ka ba ka sa ga About 5 minutes later. Time off for me, for me. Ku danna mana subscribe sai ku danna ƙaragawa domin samun sabon shige-shigen barazanar madoga.